dan Allah ka tsaya kalli bidiyon nan gaba ɗayansa sannan kai mana sharing ɗinsa domin saƙon ya kai inda ake so ya kai. To mu kuma sai zanga mu a ƙasar nan malaman su gaya mana gaskiya sai su ƙi, ran da aka faɗa kuma sai su ce ba gaskiya ba ne. In aka ce to meye gaskiyar sai su ce can dai da aka faɗa ba gaskiya ba ne. To meye gaskiyar a'a kadda ya faɗi wancan za a yi faɗa. Kuma akwai ƙa'ida ina son ku sani, duk sanda kuka ji ana rikici tsakanin matasa da dattawa, dattawan nan ne ba su yi aikin da ya kamata ba. Ina son ku gane wannan. Dattawan malaman nan da muke faɗin maganganu ko muke ayyuka irin waɗannan suke fitowa suna musu, da a ce yadda Malam Abubakar Mahamudu Gumi Allah ya gafarta mai ya zage yana karantar da mutane haka suka zage suna karantar da mutane da ba a yi haka ba. Duk wanda ke gurin nan da dattijo da yaro ina jin tashi ya ga Malam Abubakar Gumi na wa'azi, haka ne ko ba haka ba? Aha. Amma sauran malaman ƙasar nan fa sun yi naɗi sun kimshe a soro, kowa ya riƙe carbi falalar zikiri.